Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗazu na yi bayani akan Facebook akan shin Facebook suna kallon duk abun da muke yi? So amsan suna kallo. Misali, ina yin transaction ta banki na, let's say ina amfani da First Bank, ina da app ɗinsu ina transaction. Duk abun da nake yi transaction suna kallo. So ta ya zan yi in kare kaina daga Facebook suna kalla min abubuwa na? So yadda za ka yi shine zan shiga Facebook, gashi nan na shiga Facebook ɗina. So ga wannan layuka guda uku na kwancan, zan danna shi, zan yi ƙasa can ga settings and privacy, zan shiga settings and privacy, zan shiga kan setting. So gashi nan ya buɗe, zan yi ƙasa, zan shiga off Facebook activity ɗin nan, zan danna shi. Na danna, so ga more options nan zan danna. Before nan bari in clearing history, zan yi clearing history nayi. So zan shiga more option. Na shiga more option ga access your information, download your information, manage future activity. Zan shiga manage future activity, na shiga. In na shiga ga manage future activity a ƙasa can da an yi rubutun da blue, zan shiga. In na shiga ga future of Facebook activity, zan danna shi. Zan danna wannan blue ɗin abu, zan danna shi. So zan yi turn off, zan danna turn off. So shi kenan. Da Allah kar ku manta, ku mana subscribe, ku mana liking, saboda mu ma idan kuna yi shi ne za mu ji daɗin kawo muku irin wannan abubuwan. Sunana Ismail Jibrin Umar. Ku huta lafiya.